da wannan magana. Wallahi Ina ji daɗi mutuka. To yanzu ya kace so ai. To dama kawo abin da nake so shine dan rantsi duya ni ban sake ta ba. Ni ban sake ta ba. Ka fahimce ni? Saboda ni gaskiya kawo ni fa so nake a mai da auren mu da Salma. Gaskiya na yadda na yi kuskure. To abin da nake so da kai. Amma dai babu wani wanda ya ji lokacin da kai sakin ko? To gaskiya dai kawo ya aikin mu ta gani. Dan lokacin da muke da ke cin mani da ita sai da ya aikin ta zo gurin. To kana ji ko? Kar ka samu damuwa. Ni ne kanin mahaifinta. Wannan gaskiya ne. Kuma ni na baka aurenta. Saboda ka duk duniyan nan ba wanda ya fi ni iko da ita. Yawwa kawo, yawwa. Ka kaddara Salma ta koma ɗakinka. Masha Allah. Masha Allah. Ba a bori da sanyin jiki. Gaskiya ne. Mu tafi gidan. Yanzu haka kenan. Kwarai da gaske. To ba da. Kuma kana ji ko? Saboda abin da yake akwai. Za mu fara zuwa gidan su Salma. Mu je mu kamo bakin zaren daga wajenta. Yawwa. Sannan sai mu zarce nan gidanka. Kana ji ko? Idan muka zarce nan gidanka. Sai a yi ta ƙare a nan. To ba damuwa. Saboda ita wacce ya aikin naka. Ita ma sai an yi mata baki. Ana rufe mata baki. Masha Allah. Babbar haja ke faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi. Shi ɗan yau ya yi min kiɗi. Ai kana ji ko? Shi mutum in dai aka ce mutum na kirki ne. To sakinsa asara ne. Allah sai. Tun farko ma ni da ka nuna mun kai mai ungo ne. Ai wannan makokin bari mu fita. Tura. Wallahi akan yin dauko yar aiki, wallahi sai dai mu raba akan haka. Nasir, kawai ka ƙara aure. In ya suwa can sai ta zo ta rike gida. Aure kuma? Shine mafita. Sai ta zo ta zama yar aiki gida. Gaskiya ni dai Nura wallahi nayi da na sanin auren wayayyar mace. Ni ba a sashe na. Ba wayo Zainab bane matsala. Akwai zigar bukaken kawaye da kuma yan uwa wanda suke ganin yi ma namiji biyayya kamar tawaye ne ga ya mace. To gaskiya ni dai gaskiya na dawo ga rakiyar mata. A'a Nasir, kowanne tsuntsu kukan gidansa yake. Ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Dole cikin mata akwai nagari. Ba na son in yi yaudara ko yaushe ke nake jira. A nan fa jakan nan take. Baba manaja. A nan na aje ta. To, kaga da yadda ka kawo motar nan kai fakin ɗinta a nan. Da na buɗe gaban nan tun kan ku tafi ba na kama aikin nan. Ba wanda na ce ya kama mun. Motar nan ba a fita da ita ba wanda na aika. Amma wannan abu ni ma ya ɗaure mun kai. Jakan nan fa ba kayan sawa bane, miliyan 2 ce a ciki. Nawa? Miliyan 2. Miliyan 2? Miliyan 2 ce, kuma a ce ba a ganta ba. Sai da matata ta ce min in sa kuɗin nan a banki in na je in cire. Na ce mata ba abin da zai faru. Kuma a ce a nan an ɗauki kuɗi. Ga waina kuma ga wuri suna sawa a kai hari. Ga kaina na ta yin jiri, halaye kin kikin bari. Kin ɓata min dukan shiri, na ƙunshi ne. Ina lantana? Nan 200,000 ce. Dan na tabbata a irin wannan a mafarki baki taɓa sanan ce za ki samu 200,000 ba. A irin wannan aikace da goge-goge da kike yi. Wannan kuɗi za su amfani ki ke ba ma ke ba har iyayenki kuɗin nan sai sun amfana. Ko ba gaskiya ba? Wannan gaskiya ne. Yawwa. Lantana, ki ba da haɗin kai. Ki tabbatar da abin da za mu faɗa. Ko da za a bujiro da neman shaida. Kina ji ko? To ki zamo ke ce babbar shaidar. Wannan gaskiya ne. Lantana kin yi shiru baki ce komai ba. Inda matsala ke gaya mana kin ga daga mu sai ke ko ba ka ba kawo? Wannan gaskiya ne. Idan akwai matsala ki faɗa mana zai san me zani. A'a,
Babu wata matsala. Kin tabbata ba matsala. Tongo. To, za ki iya tafiya. Ba manaja, maganar fasce ba su ga kuɗin nan ba ta taso. A nan aka ɗauki kuɗin nan naira miliyan 2 sai an fito min da ita da cikin magana kenan. Gaskiya dai ya kamata a duba wannan abin don miliyan 2 gaskiya ba wasa ba ce. Kunga, ta Allah ni duk wannan hayaniyar ni ba santa nake ba. Dan ba za ta sabu ba. Kun ga kuɗin nan? Dole ne fa a fito da su. Dole a fito da kuɗin nan, ina gaya muku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, ina da shawara guda ɗaya wanda ina tabbata ita ce mafita. A bani izini in je in ɗauko mai kara-kara a kewaye. Kana wannan kamar shi. Mu za ka yi maganar 'yan dubbu nan wajen? Ana maganar ya zaya abu ya bata a fito da abu kana mana maganar wasu 'yan dubbu? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je aka yi masa duba sallar ta kwana 40 ba za a karba ba da hankalinmu a wannan lokacin in za a fito da kuɗi a Incoming voice call from +234 802 632 301. fito da kuɗi za su bata da kafa su je Gaskiya ne. To duk dai zantukan banza kuke yi. Magana ta domin Allah sai an fito min da kuɗi. An kuma ba haka wallahi zan ɗauki ƙwarin mataki a kan. kaga yalla bai dan Allah Ni abin da nake so. Kaga abin nan mu bi a hankali ka yi haƙuri. Na san an ɓata ma. Mu bi a hankali a ga yadda lamarin nan. Ku fito da in akwai wanda ya san labarin kuɗin nan. Ba manaja. Na'am. Ni ban zargin ka. Amma zan ɗebo ma yaranka in sanda a bani kuɗi. Wanda nake so da kai kaga. da abin aibe kai da Kaga Amma kaga irin ta ko? dan kowa da yake a duba kuɗin nan mana amma yanzu Ustaz, na'am Ustaz, a rufe gate ɗin nan kada kowa ya fita. Kada kowa ya fita. shikenan bari na kulle ku. Mai gida, kowa ya zo nan kawai nan wajen na iba zan karɓo sako a wai lari. kai kalle ni ba wanda zai fita daga nan wajen su kuɗin nan su fito Gaskiya saboda a daman ma yake dole a bibi matsalarsa. Saboda irin wannan ma mutum ya kawo abin sai amma na yayi karanci. Yanzu irin wannan abu wallahi zalunci ne. Kuma har muna haɗa ma a junan mu ka ji an ce wai a kulle gate. To an kulle gate yanzu muna zargin junan mu wannan haramun ne ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yake warkewa har ya bai wani labari. kuɗin nan wani rashin mutunci ne da wulakanci To abin da ya ban mamaki shine babu wani bako ma da ya shigo gareji. Gaskiya ne. Sannan kuma ba ma wani wanda aka gama yau gyaran mota ya dauka yau. Irin wayannan abubuwan fa suna faruwa. Zaka ga aljanu sun zo sun ɗauki kuɗi sai su haɗa bil adama faɗa. kai Ko? tun da zan gaya ma irin wannan ka daina kana mana magana ta hankali mu ba yara bane Ko bisa? Ko kusa ga wanda na ba mota ta. Shine wannan. Mai gida muna inviting ɗinka police station. Ranka ya daɗe. Babu inda zai je in ko zai tafi wallahi sai dai a tafi da mu saboda shine cin mu kuma shine shan mu. Ko? Shut up, you are very stupid. Waye kai? Mun ma kama da mutanen da za ka yi wasa da su ne. Yalla bai. Ku yi haƙuri. Kai da Allah ya isa. Ustaz. Don Allah na bar komai a hannunka. Ku kwantar da hankalinku. Kada kowa hankalinsa ya tashi. Yalla bai za mu iya tafiya. To amma wani police station za su kai saboda mu san in za mu biyo ina za mu ci. Shi ya sani ai. Ba damuwa. Sajan, to da shi. Sajan ka fike sa.
wallahi wannan cin zarafi ne. Zarafi a ina ku tsaya ku yi magana yanzu ya za a yi. Duk inda kuɗin nan suka kawai aje a binciko su. Kuɗin nan suna cikin garejin nan ba inda aka kai jaka wacce mota a man filla da ita. Kai kuma je ka can. Kai. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Alaikum salam. Yawa shigo. A'a, so ki zauna nan ta. Kin ga lantana, saki jikinki. Lafiya lau. Lantana, ke za ki warware mana wannan kullun. Ina so lantana, ki faɗa mana, ki duba girman Allah. Ki faɗa mana abin da kika sani, domin na san kina jin duk abin da ya faru tsakanin Salma da Abdulmalik. Ai wallahi ustaz, idan dai har ba aljanu bane suka zo wannan garejin suka ɗauki kuɗin nan aka neme su sama ko ƙasa sun yi ɓatan dabu, tabbas ɓarawon kuɗin da yana cikin garejin nan. Kawai an shirya haka ne don a sa oga a masifa a ciwo oga mutunci. Ni wato kuna min mamaki da kuke magana wani aljani. Ya aljani zai zo ya ɗauki kuɗi. Dama kuɗi duk wanda ya ɗauke su yana nan. Kuma insha Allah duk wanda ya abin nan sai Allah ya tona masa asiri. Allah baya zalunci kuma Allah ba zai bari a zalunci wani ba. Amfanin zama da ku kenan malamai tawaru'u. Kenan ni ina kofar. Yauwa ba shiga ba fita. Ina nan. Ina so ki faɗa mu, saki nawa Abdulmalik ya yi Salma.